Bashi katar komai a wajen kowa. Kusan Allah ne rahama ne jirgai. Godiya ku tabbata da Allah subhanahu wa ta'ala. Na hada wannan taro ne na murna da farin ciki. Yau ina farin ciki da ban taba yin sa ba. Wanda kuma zan ayyana wani matsaloli da suka faru a cikin unguwar nan. Wanda an samu wasu unguwar nan ta malamai. Ta samu suna unguwar malamai. An samu wasu suna ɗora alƙur'ani a kansu suna rantsuwa. Sai an tabbatar da nasu Yusuf Gawuna. Amma kuma yanzu ga shi Allah ya taimake mu kuma mu aka rantsa. Ko ya suke a wajen Ubangiji? Akwai wanda ya ce in ba a tabbatar da nasu Yusuf Gawuna ba uwarsa Zina ta yi ta haife shi a cikin unguwar nan. Akwai kuma matsaloli na ruwa da muka shiga a cikin birni. Wanda muna da wanda za su kokari su cika mana ruwan da mulkin a hannun su yake. Amma ba su ba. MD na ruwa unguwa. Wanda kuma ake fitar da wannan kudin. Yawwa, MD na ruwa unguwa ku yake. Wanda ake fitar da wannan kudin suna cikin gidan ruwa a kunne amma kuma ana fitar da wannan kudin. Ko ina aka kai kudin? Da wata mai da watsir mobi. But it was not found the first benefit to people. Wanda mutane ne guda biyu suke mora abun. Da matan wancan da kuma mijin wancan sai kuma wani na kwaki mai dogon baki ko a ce mai dogon baki what a long month turn of a woman ma'ana mai dogon baki dan mace sai kuma wasu matsaloli za ku ga idi ana zagawa sun zaga ne saboda inshora kaso 70 cikin 100 sun shiga wannan tsarin ne dan a biya su wannan inshora nan kuma an so an sa ku a ruwa ana wai an musu asara to su murna suke kuma aka samu wasu makiya sun tafi Abuja suna zuga su sai su zo a zuga su dan a bawa jihar Kano matsala to su wanda aka rusa su murna suke an biya su biliyan 3 da suka sabce ta sannan wancan kudin inshora ta ninninka musu wanda riba suke ciki suna can suna murna sai kuma akwai lan ansabe ban taba sanin lan ansabe tana da amfani ba sai da wata matsala ta gifto akwai wasu kamfanoni da tsohuwar gwamnati ta gayyato sun zo suna ta kokari da kakuyan ajawa halimin aljinawa dan fabi ina ne tun da kojan unguwa uku aka suka kwace filaye da gonaki sun fi guda 10,000 akwai filaza 10,000 a cikin iri da isa sai an taba kayan mai kuɗi ake jin su a duniya shi talaka ba komai bane ba kenan sai hukumar rabani an kafa hukumar rabani hukumomi wajen biyar a cikin kwantin kwani tana nan suna ta samun da kuɗi ba su ina suke tuntura kuɗin ba a wancan tsohuwar gwamnati duk dare a wannan mun san tamu kun ta tara za mu ga aiki a ƙasa insha Allah sai kuma wani wanda yake cewa kada Allah ya kiyaye 2023 sai da na kai wani matsayi in na ganshi a Facebook gabana waɗuwa yake saboda ba a taɓa yin wani saƙo ba wanda shine nashi na wajen biyu wanda aka yi gatsari a Titanic shine na ɗaya nashi ne na biyu sai ɗaliban India suna ɗaya daga cikin iyayensu wanda suka yi addu'a har Allah ya tabbatar da na wannan gafta abba Kabir Yusuf nasararsa wanda suka ba dare ba rana ba bacci kawai addu'o'i suke yi amma haka aka zo Allah ya tabbatar da abba Kabir Yusuf sai wani direban jirgi wanda kwankwaso yana ciki direba aka ji aka mai ga kwankwaso za ka tashi da kwankwaso kai za ka ja jirgin sai ya ce dan Allah kawo kwankwaso aka tashi a gaban jirgi sai yake cewa ina ɗaya daga ciki ya ce menene me ya faru ya san shi ba sai ya ce me ya faru sai ya ce ina ɗaya daga cikin wanda ka biya kuɗi ya je ya koyi tukin jirgi
yau gashi ni zan ja ka a jirgi zan kai ka kasar waje sai yake cewa na ji dadi masha Allah kai kuma mutum nawa ka biyawa suka yi karatu ko ba da irin aikin ka ba sai ya ce ko daya sai ya ce amma na yi hakuri zan biya mutum 10 sai ya ce sun yi karatu ya matse shi ya ce sai da kai mutum 100 kuma ya hakuri ya rantsa sai ya ce sai yayi biya musu ne dawo wannan abun alkhairi ne Allah ya taimaki jagora amma na yi mantuwa ban mai wani jinjina ba Armel Loyal sa sai wutar titina akwai abba daga zuwan sa shekota 7 har ya kirkiri wuta yanzu ma ka tana nan ta fara fita